Hausawa mutane ne masu jarumta, nagarta, sanin ciwon kai, tsayuwa da ƙafafuwansu har ma da ilimi, kamar yadda tarihin ƙasar Hausa ya nuna. In kai Bahaushe ne kuma kana rayuwa a wannan zamanin, wataƙila ka ga saɓanin hakan game da Hausawa. Dunƙulewar duniya wuri guda da kuma mulkin mallaka sun taka muhimmiyar rawa wajen karkata akalar tunanin Hausawa daga kan yadda kakanninmu suke zuwa wani abu na daban. A yanzu za a iya cewa muna reto ne a tsakiya. In ba mu koma yadda muke ba, kuma mun kasa zuwa inda muka dosa. Sanin kanmu ne cewa dunkulewar duniya wuri guda da samuwar fasahar yanar gizo ya ƙara yawaitar bayanan da muke cin karo da su a kullum. Misali, a ƙasar Amurka an yi hasashen cewa matsakaicin mutum yana karanta bayanai tsawon mintuna 666, kamar awanni 11 a kullum. Wato an samu ƙarin kaso 20 cikin 100 a cikin shekaru 10. Me yasa nake ta waɗannan bayanan? Ku ɗan yi min haƙuri, zan kai ku wurin da nake son zuwa ba tare da na ja ku da nisa ba. Cututtukan zamani masu saurin kisa da rashin jin magani na ƙara bazuwa a cikin al'umma. Ciwon siga, ciwon hawan jini, ciwon jeji, ciwon sida da sauransu. Kashe-kashe da zubar da jini sun yawaita. Rashin tsaro, talauci, rababbun shugabanni, jahilci, rashin ilimi, yawaitar masu kwali a hannu babu aiki, ƙungiyoyi na addini da sabbin tunani da baƙin al'adu duk sai ƙara bazuwa suke. Amma ta ina duk muke sanin waɗannan abubuwan? Muna sanin su ne ta hanyar abubuwan da muke karantawa, sauraro da kallo. Daga lokacin da ka samu kanka a kafar sada zumunta, za ka iya tuna yawan bayanan da ka karanta ko sanin ta inda suka sauya ma tunani? Wasu za su iya, wasu kuma yamirima kawai suke bi su sha kiɗa. Wannan sauyin ya zo da abubuwa da dama masu kyau da marasa kyau. Amma dai dukkaninmu kyakkyawar rayuwa muke fatan samu. Kowa nasara yake nema akan abin da ya sa a gaba. Kowa na neman farin ciki da jin daɗi mai ɗorewa ne. Ta yaya wannan buri zai cika? A tara a shirye-shiryenmu na gaba, domin ko wannan jeren giyar shiri zai dinga kawo muku abubuwan da suka shafi ɓangarori guda 6 na bil'adama, wanda da su ne mutum yake samun kyakkyawar rayuwa mai inganci. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Rubutawar Ahmad Sani daga Hausa Global Media.